to wallahi ba wanda ba wanda ya ce ta da dana ba wanda ya ce ba kai sama kuma kana magana shiri ne na da ta Allah wannan abu shiri ne ba wanda abuya Allah sai ba ta mu da shi wallahi ba zai kana ciki kaga Ku daina bakin. Wannan shiri ne, ba a lalata mu siyasa ta. Wallahi ba zan yi ta ba. Ina da